Ma gida in za ka bani kuɗi ka bani kuɗi. Mallan ana abu ba hujja. Ina ɗaukar kuɗi ɗaya in baka in balli ya tashi wa zai shaidu na. Ka dai san gida na. Komi a yi shi da hujja. Ma gida ni dai in za ka ba kuɗi na in wuce. Ai ba yadda abban yi da kai ba ka gane amma ni na yasan komi ya kasance an yi shi da hujja. Ka rirrike kuɗi a hamma. Bari dai yanzu ya hito ka gane ko. Al'amuran ai ba wani wahala gare ba. Ai he ni ke ka riko kuɗi ka zo ka yi ba kuɗi ko ka tira mana. Manze? Ha me gari ne gari. Dan Fulani? Ma gida. Na biya na gan ku a gida na. Ha bismillah alo bismillah. Dama muna aika a kira ka. To ina jin ku. Abinda ya samu ka bi doka. To. Wato shanuwa ce dan hillani zai sayarwa. Na'am. Kuma ni ta min na sayi. Don haka shi yasa na ce ban bashi kuɗi sai na zo ka zama shaida. Ai shari'a ma haka ta tanada. To yanzu ai ga ya fito sai ka bani kuɗi. Shari'a ta tanada. Da ka ta mullan. Sarki ga kuɗi ka bashi. Ka bashi ne. Me gari. Bani Ka dai ɗauka ka bashi. Ka bashi ba matsala ba shi. Ka dai an sa kai ka bashi. Ka bashi kuɗi dan Fulani ai ba koyi ba. Kai dai za ka bashi. Jaro da in za ku ban kuɗi na ku ba. Jaro ai ne maka miskol ya kai miskol bakwai don ka gaya wa ɗan Fulani. Shanayensa gaba ɗaya sun mutu. Ɗan Fulani ba? Kai ai abun ba daɗi Jaro. Wallahi ba daɗi Jaro. Wannan kamar fa Bello. Bello. Ɗan Fulani. Ya naji kana wani bayani kamar a mafarki. Bayani ne dama. Can Jaro ɗan uwanka wanda ke riga. Shi ne na kira. Don Allah ku dan bani kuɗin nan kafin ta. Ka san aibu na ta da ciniki ba. Ballan sharon ka Allah yana shi buru ba. Me gari ni kaga Allah ya hadda ni. To dama ya za a yi cinikin murya sama. Ba kama ni ba ka ba zo da saniya ba ban ga saniya ba. Ka ce gashi an gama ciniki. Shi wannan saniya ce to ka bashi kuɗin da kanka ai. To ai ni kuma tuna saboda na san yana da shanun. Shi yasa ya ce min zai sayarwa ni sayi. Alƙur'an Allah ya soka. Allah ya rufa maka asiri. Kai dama wai da kai maka ta sakar ne. Ka san Fulanin nan fa kana kallon su kamar ba su da haihuwa lokacin ba. Ai ko Alƙur'an. A'a. Manzet. Ba wata harka. Asa. Harka ka karewa. Ai na san kai ba wasa. Ai dai sai ka hito. Ai akwai wani hili ma can da aka tallata mini. Nika so in nuna muwa da gari. Ai akwai wani hili can da nika so in nuna cewa ina da kai. Insha Allah hilin na wajen mu yayi. Da mai gari.